Dama tace. Ni kuma ai kina kokarin ki jefa ni a cikin wani halin. Wannan ai zancen banza ne. Wannan ma ai shashanci ne. Kakata. Wallahi kar ka kuskura. Dala malaman ki mutanci kula. Dama tace. Ba komai. Duk abin da ya samu tafiya jelat ce ta ja mata. Ba ki santa ba? Baka da matsala. Idan dai har duk wani abin da nake bukata da shi a wurin ka zan samu. Mai kanwata ce. Allah ya yi muka oga. To ai ban ma san ka kwanta ba kamar ta. Produced by Yusuf Triple. Na dace sanin ki mai harana. To yanzu ina kuɗin yake? Babu kudin wallahi. Me kuma aka ce na yi kuma me ya faru? Ka bani mamaki. Ki santa ba? Yaushe zan fara zuwa aiki? Bisa ba ta biya miki wasu. Lokacin da na yi kokarin in sanar da kai a lokacin ka gaya min cewa za ka yi. Dama tace. Directing by Nura Mustapha Waye.